ce idan kun gane ku gane, ce ne idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane. Lallai sun tabo addinin Allah ne, wanda ya zaga kauye ka tafi da burhan ne, dukkan masallata yayi sun rushe ne, da musulmai mata hijab su cire ne, wasu yara kanana duk an ga kashe ne. Wannan mutumin arnan arnikin ne, kan Qur'ana fa dukka sun kokko na hanne, bai yi mu kuma dole sai ya aske ne, domin ba su san ayo addinin ne. In za kai sallah sai ka boye ne, domin in ka ce fa za ka yi a mutane, kan kai sallah a hukuncin kisa ne, wani kuma lokaci hukuncin dauri ne. A shugaban kasar ya tattara mutane ya ce kowa ya daina yin addinin musulunci, dole kowa ya kauce hanya fai bar yin nashi, daga yau ku yan addinin Buda ne. Allah ai shi ne gatan mu, dan shi ya halicce mu, shi kadai yake ba mu ko cikin zakatan mu, in mun ga ba mun samu, shi kadai yake ba mu, shi ka amsa roƙon mu, biya ga duk bukatun mu. Allah sarki shi ne gatan mu, sannan ai shi ne mai share kukan mu, a gurin Allah mu mun kami ga gogon mu, mun dogara ga Allah babu mai ya cuce ni. Idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane. Addinin mu da bauta ne ga wani Allah, ba daya a cikin shi sai sabon Allah, komai ma cikin shi laifi ne zalla. Ga kashe rayuka akwai kuma cin karnuka, su je can fasu gara kai a kulle rigima, fitina na jasa a fasa da fada, duk wani sheri cikin shi ya ta'ara zalla. Allah sarki shi ne gatan mu, sannan shi ne mai share kukan mu, a gurin Allah mu mun kami ga gogon mu, mun dogara ga Allah babu mai ya cuce ni. Idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane. To da yake babu wanda zai ja da Allah, malikal mulki zul jalal wal ikram, Allah ya kawo sakayyar gaggawa. Coronavirus karamar cuta ce, ai ita ce sakayyar gaggawa. Coronavirus karamar cuta ta sa su haifa tension. Coronavirus karamar cuta ta canza destination. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Yanzu ina karfin su ko ina kudaden su, wai ina makaman su. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Na ce ina makaman su, ina sarakan su, ina babanyan su, ina president. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Na ce ainihin mutum office ko cikin bayi ko a kan hanya. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Mai jinya ya faɗi, likitan ma ya faɗi, in kai da ka zo gaisuwa ma ka faɗi. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Mai jinya ya faɗi, likitan ma ya faɗi, in kai da ka zo gaisuwa ma ka faɗi. Coronavirus alamar cuta ta sa su haifa tension. Idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane, idan kuma ba ku gane ba kar ku gane.